Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani a yau mun fara karatun wato an-nahwul wadi. Kamar yadda kuke gani wannan littafin nahwu ne, wato ibtida'i na ɗaya da na biyu da na uku a haɗe. Irin naka ne ɗan ƙaramin nan, amma dai wannan an yi guda uku ne a haɗe, shi sa ganshi babba. Allah ya ce al-qawaid, ƙa'ida ta farko, at-tarkibu alladhi yufidu fa'idatan tamma yusamma jumlatul mufida. Yace wato zance wanda aka gina shi yake ba da fa'ida cikakkiya, shi muke kira jumlatul mufida, wato shi ake kira sentence, ba kalma ba. Zance wanda ko da kalma ce, akwai ɗaiɗaikun kalmomi wanda suke ba da cikakkiyar ma'ana idan an ɓoye lamirinsu, amma dai zancen da yake ba da ma'ana guda ɗaya a larabci, ko in ce yake ba da cikakkiyar ma'ana a fahimci fa'ida na abin da mai faɗi ya tura, shi ake kira jumlatul mufida. Shine at-tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tammatan yusamma jumlatul mufida. Sai ce wa yusamma aidan kalaman. Wasu malaman larabcin ba jumlatul mufida suke ce ba, a'a suna ce ne kalaman. A larabci akwai bambanci tsakanin kalam da kalim da qaulun. Shi sa Ibn Malik a cikin alfiya yake cewa kalamuna lafazun mufidun kastaqim wasmun wa fi'ilun summa harful kalim, kamar dai ɗaliban larabci suka gani. Saboda haka kenan ya ce wani lokaci ka iya ganin an ce kalaman. In an ce kalaman shine dai jumlatul mufida. Sai ya ce na biyu ka sani al-jumlatul mufida, ita jumlatul mufida a qad tatarakkabu min kalimataini. So da yawa takan iya ginuwa da kalmomi guda biyu. Wato sentence yana iya zama da kalma biyu aka gina shi. Wa qad tatarakkabu min aksara, ya kuma iya zama a gina shi daga kalmar da ta fi biyu. Ka san sentence dama ko a turanci da kake yi, ai ya iya farawa daga kalma biyu ko kuma ma kalma nawa, sai ka kira shi me sentence. Ina fatan yan uwa sun gane. Sai ya ce wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Amma dai ka sani kowane yanki daga cikin kalmar, daga cikin jumla din, tana cin gashin kanta ne. Abun nufi, idan ka ga jumla wato sentence, ai dai ka san kowace kalma daga ciki akwai tata ma'anar, an haɗa su ne sun zama jumla. ‘Yan uwa, wannan sample ne. Wanda yake son ya koyi karatun nahwul wadi, za mu dinga karanta gaba ɗaya wato albahas ɗin da al'amsula. Wannan kawai ɗan misali ne na kwatanta, ba shi ne darasin ba. Na ɗan yi misali ne saboda in sanar da ‘yan uwa cewa bi iznillahi ta'ala za mu fara karatun nahwul wadi a wancan channel ɗin mai suna Abu Salma TV, wanda mun fara karatun mustalahul hadis, mun fara karatun usulul salasa. Akwai littattafai kwarai da gaske irin su usulul fiqh da hadisi da fiqhun kansa da qur'ani da kaza da ilimin muka da ‘yan uwa suka ce za su fara koyarwa, musamman mata. Su ma sun ce za su ba da tasu gudunmawar, za su koyar da wasu abubuwa a wannan fejin, kamar girki, kamar zamantakewa, kamar kaza. Da haka dai wanda baya ciki sai ya kokari ya garzaya ya je ya saurari, wato ya subscribe a wannan channel na Abu Salma TV, ga nan kuna gani a rubuce. Wato in bi iznillahi ta'ala zai fa'idantu, zai kuma ƙaru da abubuwan da za a dinga gabatarwa a wannan wato zaure mai albarka in Allah ya yarda. Wannan shi muke kira, wato muna yin sanarwa kuma dukkan wanda ya sami iko ya ɗauki wannan bidiyon ya mana posting, ya share ɗinsa zuwa ko'ina, shi ma ya posting don mu samu saƙon ya je ko'ina, a samu ƙarin ɗalibai da za a fara wannan karatu da su. Yau ɗin nan in Allah ya yarda ko gobe za mu ɗora karatun nahwul wadi, za mu fara. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.